Abun farin ciki, abun jin daɗi. Na saurari bayanin da shugaban ƙasa ya yi, kuma wannan bayanin da ya yi bayani ne wanda duk mutumin da ake ɗan gwagwarmaya ne, ɗan Nijar ne, kuma wanda shi ƙasar yake kishi, ba wai yana kishin wani abu can ba wanda ba ƙasar shi ba. Duk wanda yake son ƙasarsa ya ji. Yanzu idan mutane suna da hankali, da wanda ma yake shi zuciyar shi ta dogara ga wane ne ya yi jagoranci ko wane ya samu mu samu, ya ji da kunnuwansa. Ka ji wanan nan naka, idan yana cikin wa'ancan mutanen da suka gudu, to ka ji abin da yake faɗa. Shugaban ƙasa ya zauna a talabijin na ƙasa ya yi ma mutane bayani a fada shugaban ƙasa, an samu kowa ya ji. Irin maganganu da ku waɗanga karnukan 'yan siyasa da kuke ganin wai masu gidajenku ne, to kun ji abin da suka faɗi. Daga cikinsu an samu wanda ke ce ma komi zai iya baiwa 'yan ta'adda amma ka su kai hari a garinsu. Kuna jifa. Komi zai iya ba su kuma su kai hari ko ina, duk abin da suka so su kwashe. A hana muku noma, an hana muku shigo da abinci a cikin kasar ku, har da 'yan kasuwanmu da muke korafi a kansu ana cewa 'yan kasuwa kaza kaza, to har da wasu malamai suka fito suna kare 'yan kasuwan nan. Kuma mu mun san 'yan kasuwanmu 'yan siyasa ne. Wannan mun faɗa saboda bayan shekaru 12, kafin shekaru 12 da sun wuce, muna da 'yan kasuwa 'yan Nijar, 'yan kasuwa na gari, wanda suke kasuwanci fi sibilillahi suna yi ne har da taimaka ma al'umma. Amma tun da an ka shigo waɗannan shekaru 12 na mulkin da ya wuce, da ƙarfi da yaji sai da an ka maida su 'yan siyasa gaba ɗayansu. Cilasta su aka yi, mu mun san cilasta su aka yi. Wasu kwaɗayi ya kai su, wasu kuma cilasta su aka yi. Dole in suna son su samu lasisi su ci gaba da shigo da kaya a Nijar, su yi yadda suke so su yi kasuwanci, dole sai sun zama 'yan tarayya. To Allah mai iko, mai kyauta, gashi asirin ku ya tono. Ta kai wai ka siyo kan kasuwan Nijar, wai ya siyo abinci zai kawo domin ƴan uwansa. Kai baka san wannan kasuwancin da kake yi ba rahama ce. Allah ne ya ga dama ya baka dukiya. Kakka ba kowa taimako, ka siyo kayan ka kawo cikin kasar ka, mutane su ci su yi farin ciki, su je su saya da sauki a wurinka. Baka san rahama ne ba, ta dalilin shi ma Allah zai isa ka aljanna. Kuma wanga mataki da kabbi na ka siyo kaya, an yarda da kai ka tai ka siyo kaya, kuma ka tai ka laɓe wani waje ka sai suwa, ko a tare ka a ce kar ka shigo da waɗannan kaya cikin Nijar, a baka wata kyauta saboda a yi rikici a tabi da dai kawai kan ƙasa su shiga cikin halin kakari kai su tashi hankali. Ayyaya, ban yi tsammanin rashin mutunci da rashin imani na wa'ansu, ban ce 'yan kasuwan mu duka ba, wa'ansu daga cikin 'yan kasuwan masu ƙudar kaya rashin imanin su ya kai haka ba. Ban yi tsammani ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sauke. Allah ya shirye da masu shiryawa. Amma na yi farin ciki ga irin bayanai da shugaban ƙasa ya fito fili kuma ya ce suna da hujja. Akwai kira, idan kana so a baka audio na afarkin mutum murya shi ce wane ne gashi yana kiran su, yana kiran wane kusan duk abin da suke shuka da su da kasar Faransa duka. Kuma wai kana yin abin ga ba dan kowa ba, saboda wai kasashen turai. Kaki ƴan uwanka, kaki danginka, mutanen da kake alfahari in ka taho siyasa za su dangwala ma ƙuri'a su zaɓe ka. Yanzu kana kira a halakar da su, kana ƙoƙarin hana musu abinci, kuma kana son ka dawo, kuma masoyanka na nan cikin ƙasar nan. Kai wani irin jahilci da hauka ne wannan? Masoyanka suna nan cikin ƙasar nan, wanda kake ganin suna son ka. To ka dawo ka ce musu mi? Mu yanzu akwai wani kalami wanda ɗan siyasa zai zo ya gaya muna mu saurare shi a Nijar. Sai dai wani sabon ɗan siyasa wanda an ƙasa wanda shi bai cike irin wannan halayyar. To ko da sabon ɗan siyasa ne, kawai ka gaya muna ga abin da za ka yi a gari, amma ba wai ka to ka ba mu labari ba. Wannan labarin ya ƙare, wannan ƙanzon kurege da 'yan siyasa suke su ce politika ai ƙarya ce, to wannan ƙaryar ta ƙare. Politika ta gaskiya da gaskiya za a yi. Idan ka ci zaɓe ka ci. Insha Allahu wannan tsari shi za a yi. Kun ji bayani na kundi na ƙasa da za a rubutawa, ana tantancewa. Kuma abin da kuka bagai 'yan ƙasa yadda kuke so haka nan za a yi. Muna alfahari da wannan bayani na shugaban ƙasa, kuma Ubangiji Allah ya ja zamani ka, Allah ya kare mu na kai. Ubangiji Allah ya kare mu na ƙasar mu. Wannan ruwan damana Allah ya sa su zamo alhairi ga ƙasar mu, kuma ya zamo shine ruwan da za su wanke mu na yunwa da talauci daga cikin ƙasar mu bi iznillahi ta'ala. Wannan ƙurar da suka bari ta talauci, suka kwashe takalmin suka bar ƙasar nan, to wannan ruwan za su zama dalilin tsatsafewar wannan daudar ta yi ƙasa har abada ba mu ba ita. Allah ya kare mu na ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya.